wannan remedy da za ka bi ka yi wannan box ɗin ka yi fixing shi. So su OWASP kenan a takaice abubuwan da suke yi. So OWASP bayan wannan koyarwa da suke yi na su classes da su labs suke yi da wani abu, akwai wani aikin da suke ma web security shine bayan shekara 2 zuwa 3 haka suna haɗo hackers su ɗan bi su ko ta emails ko kuma a conference haka yan haɗu da ana conference da yawa na hackers. Sorry, kamar ba zan iya kashe mic wanda ya san ya ɗan kunna mic ɗin shi, sorry da Allah ya in kashe kare din ka disturbing wannan wanda ya san ya ɗan kunna mic ɗin shi, kamar akwai mic ɗin yana da ban amfani da background sosai, so ban san ko zan iya kashe mic ɗin wani ba. Okay, so Ibrahim bari in da recording ɗin na. Ke na tsira shi. Na tsaye da recording na don nawa da kyamma in ya ɗauki volume shi yasa na tsaye da shi. So bayan wannan bayan shekara biyu haka zuwa 3 OWASP suna wani abu shine za su haɗo kan hackers. In suka haɗo kan hackers abin da suka haɗo kan hackers za su ce okay a wannan shekaran kai a research da kai na security wani security box type ka fi samu, wani security issues ka fi samu. So a nan haka sai su ce sun fi samun kaza sun fi samun kaza, so shine sai su yi amfani da wannan consensus, that's mean agreement wanda ya fi yawa. Za a yi kaman voting ne a ce okay so hackers misali a cikin 100 in aka ɗauko open redirect sai a ce hackers 10 sai a ce hackers 80 sun ce Telegram X ba zai ba, ni ma da shi nake na fita na canza. Wannan hackers misali guda 80 sun ce open redirect sun same shi a website da yawa. Misali a website ɗin akwai wanda suna bug bounty akwai wanda ba sa yi. So haka sai a ƙara ɗauko wani vulnerability sai a ce an same shi. So a ciki za a iya kawo wasu bugs wanda sabbi ne a wannan shekara aka samu su. To in kai presenting aka zo aka samu da yawa an haɗu an ce box kaza an same su. So abin da OWASP suke sai su ɗauki top 10 wanda suka fi vote a cikin su box guda 10 wanda aka fi voting nasu. Sai su ɗauke su sai su musu suna OWASP top 10 sai su sa shekara. Misali mu yanzu mun ce za mu magana akan OWASP top 10 na 2010 box ɗin da suka fi shahara a shekara ta 2010. So aikin su kenan wannan cikin bayan sun yi top 10 OWASP top 10 ta yin article FC publication. So a cikin PDF ɗin da suke yi sorry wani ya kama ya kuma mai shi a cikin yana echoing ina kuma Sadiq Lawan Mu'az kamar naka ne ɗan kuma okay kamar akwai wajen mutum na yi mutum ɗinka. Okay sai aikinsu kenan su waɗannan in suka ɗauka bayan sun ɗauki box ɗin da suka fiya sannan za su zauna da hackers ɗin a tattauna akan yadda za a magance su. In a gama yadda za a magance su sai su saki article ɗin akai. So amfanin wannan abin da suke yi OWASP top 10 wanda bayan shekara 10 bayan shekara 2-3 haka suke yi shine zai ba ma web developers wannan daman gane wani mistake suke yi a wayannan shekaru wanda suka wuce wani box aka fi samu sai su yi focusing akan wayannan box ɗin sai su yi fixing nasu. So after that kuma security researchers normal ƙananu kamar mu wayannan zai ba mu za mu ce okay wayannan types na wannan vulnerabilities ɗin an fi samun su da shekaru a wayannan shekarun da muke ciki wayannan shekara misali in aka yanzu OWASP 2021 kamar akwai an yi na 2019 ko 2018 ne na san dai akwai 2017. So in ka ɗauko su ka haɗa za ka gane okay in ka ɗauko na 2021 wanda sabo da aka yi za ka ce okay yanzu daga 2021 ɗin nan zuwa 2020 na akwai probability na wayannan box ɗin sun fi yawa a web application, so za ka iya focusing akan su ka dinga hunting nasu. So a cikinsu kuma in ka lura in kana bin article in za gani sabbin box ba su da yawa. Sabbin box da ake samu ba su da yawa. Za ka gani yawanci box ɗin maimaita kansu suke. Za ga wasu sun faru
a 2010 and sun zo kuma sun ƙara making top 10 a 2021. That's mean ko developers sun yi fixing maybe in aka zo aka yi irin tunda abu ana progressing ne ana gyara code din za a ƙara kaza za a ƙara feature kaza, so a sabon feature za a iya sako da wani tsohon bug wanda ya taɓa yin zama top 10 a shekaru duka za sorry a shekarun baya haka da suka wuce. Okay, a shekaru wannan da suka wuce. A tsaya ne Ibrahim da wannan ɗin ka dawo. Okay, sorry, tsohon message na duba kenan. Okay, sorry, tsohon message na duba. Okay, so aikin su kenan su wannan all stop din yanda yake kenan. So shine mun ka dauki na 2010 za mu yi magana akai. So na 2010 da za mu yi magana akai yawanci vulnerabilities din sabbi ne. 2010 ya jima sosai a lokacin ma ba a fara bug bounty sosai ba haka ko ba a fara ba ma kamar su haka wanda su existing a lokacin. So su za mu fara da ke yawanci na ganin akwai beginners. So zai zamo zai taimaka sosai kenan in an yi na wannan din na in an ɗauko na 2010 ɗin tunda mu beginners ne. So ga nan link a ƙasa shi ma za a yi sharing slide ɗin insha Allah muka gama ga nan link a ƙasa da yake wannan da yake bayani akan me OS top 10 ni ma'ana na ɗan kwafa wannan bayani in ka bi za ka ga full bayani akan OS top 10 ka ƙara gane shi sosai da kyau abin da nufi. Na so za mu ɗauki vulnerabilities OS top 10 2010 na shekarar 2010 kenan zan ce ko. Na so a ciki wanda ya making number one A1 a ciki shine wannan bug ɗin wannan injections. So in ka ji an ce ma injection web security ko kuma any software security injection kai tsaye yana nufin like kamar yadda injection yake nufi na allura shine soka abu. So injection shi a cikin injection nan su rarrabu kashi-kashi a ciki akwai OS injection akwai SQL injection and yawanci injection vulnerability shine wanda za ka gani last darasin da mai tuna za a yi shooting sorry SQL kamar structure a cikin input da mutum ya samu idan ya zuba su sai ya zamo ya yi confusing application instead of application din an ce ka ɗauki wannan input din misali an sa in aka sa mai one in ya ɗauki one zai display abin wannan so sai aka zo aka sa mai instead of haka sai aka zo sai a sa mai command na SQL sai ya zamo sai ya zamo a cikin command din zaka iya sa ya ƙara ma wani abu a database ko kuma ya deleting ma wani abu a database so haka shi ake samun wannan ko kuma ya fito ma da wani abu na cikin database so shine SQL injection duka za mu yi lab a ciki ɗazu na shirya lab ɗin da za mu yi insha Allah a ciki so sai kuma OS injection OS injection kuma yanda yake working shine operating system injection musamman da operating systems da yawa akwai Linux akwai su wannan su Mac OS akwai su Windows so OS injection shine inda za ka yi injecting command na wannan computer misali yanzu muka ɗauki Linux yana amfani yaren da Linux yake ɗauka yake processing ɗin su abubuwa a kan shi a terminal nashi a command ɗin shi command prompt bari ne idan yin wannan su gane shine yana amfani da bash BASH yana amfani da bash so in ka iya bash in ka samu vulnerability na OS injection that's mean command injection wanda za a iya cewa wannan RCE remote code execution shine za ka zuba code na bash scripting naka in ka sa sai zamo like instead of kai za ka yi normal abu a matsayin da aka sa user sai zamo kana interacting da computer ne kai tsaye kana sa ta kai abubuwan da kake so okay bari mu gwada exploiting nashi farko bari mu na zuwa bari mu wannan din sai
bari mu canja. Okay, a ina nan network sharing. na yana slow wallahi. Bari mu yi a ciki dama mun ce mun yi setting wannan, mun yi setting wannan ɗin, mun yi setting lab namu. So lab ɗin da za mu yi yanzu akwai labs kamar yadda na yi bayani a baya. Mutane security researchers suna zuwa kamar OWASP a ciki, suna zuwa su haɗa lab. Lab kuma mun ce shine wajen da za ka iya zuwa ka yi testing akan security vulnerability, ka yi testing abin da ka koya akan security. So a cikin labs suna nan da yawa. Akwai wannan wanda za mu yi amfani da shi shine wani DAM vulnerable web application. Shine wannan za ka gan shi a GitHub, ga shi nan BD Ninja sunan wanda ya yi lab ɗin. Lab ɗin akwai expert da za mu yi testing yanzu, kamar yanzu muke bayani akan injections, mu yi magana akan SQL injection, mu yi magana akan OS injection, wanda su ne su common injection irin su RCE sun faɗo ciki kenan. So ga nan lab ɗin, ga nan bayani akan shi haka. In Windows kake da shi za ka yi amfani da XAMPP, in Linux ne za ka yi amfani da XAMPP ka yi setting nashi ka yi testing akai. So mu yanzu mun yi testing wannan, bari mu tafi kai tsaye. Bari na yi sharing ɗin shi wanda za su yi saving. Bari mu yi testing insha Allah tun da mun yi setting namu. So farko bari mu dawo terminal ɗin mu. Muka dawo terminal namu za mu dawo terminal namu, za mu kunna XAMPP namu. Sorry, da Linux muke using. Yasa inda Windows ne ba zai wahala haka ba. Okay. Yawa ga nan manager namu na shi XAMPP namu. Sudo. Okay, ya buɗu wannan ɗin. Ina ga ba na sharing babba, amma bari dai kawai na yi sharing interface ɗin. Haɗa yin sharing, so ga interface ɗin, ga nan servers namu a ciki, ga nan Apache namu, web server yana running, na SQL namu yana running, duka suna running normal. So za mu iya existing nashi mu sauka. Tunda komai yana running normal. Okay, komai yana running normal shi kenan. Ina da mun gama da terminal namu. Saura mu koma browser sabida mu yi testing. So in ka gama seta, muka gama seta wannan DAM vulnerable web application DVWA namu, za mu zo kai tsaye yana running ne akan port 8080. So setting nashi ina ga bai cikin darasin mutum da wannan muke ba, amma in bukatan haka ya taso, maybe ko ba ranar karatu ba za mu zo mu yi darasi akan yadda za ka yi setting nashi, don sabida mutane su samu damar da za su fara testing abubuwan da muke koya a kai before a je mu fara attacking main programs, before a fara testing akan. Okay, in kai installing wannan farko local host naka, kai run din shi a port 8080 naka, haka yake wannan. So mun je mun yi hosting dan vulnerable web application namu, gashi na mun yi cloning din shi ne, git repository mun yi cloning nashi a system namu, muka dawo muka sa htdocs folder nan, shi muka ba shi folder dvwa kamar yanda yake. So in ka gama komai, ka gama setting database ɗin kamar yadda na ce, in buƙatar haka ya taso za mu zo mu yi. In hakan ana buƙatar mu zo mu yi wannan, mu koyar da yadda za a yi setting nashi saboda mutane su yi wannan. So ga yanda yake, a ciki akwai settings nashi da zaka shiga. So settings nashi da zaka shiga ya kasu kamar level to level ne.
yanda ya kasu level to level haka yake. So level to level din nan yana nufin akwai low level, akwai medium, akwai high, akwai impossible. So amfanin shine in ka sa low level zai zamo kaman game abun yake. Zai zamo misali yanzu in muka bude command injection zai zamo abin da za mu yi executing a nan block din mu nan wajen field din nan ne akwai block. So zai zamo box din da za mu yi finding a wannan field din zai zamo yana da sauki. So idan muka zo kuma muka canja muka mai da shi high zai zamo wahalan shi ya fi na medium ya fi na low. In muka mai da shi impossible that's mean ba vulnerability kwata-kwata ba za mu yi exploiting ba. So an yi abun ne category kamar nan yanda suke bayani akai. Low, this security level is very vulnerable, has no security measures at all. Bai da security measures, kowa zai iya exploiting nashi kana da idea kan hacking. Wannan kuma an dan ba da wannan an dan akwai dan security but amma security an dan yi mistake haka an yi missing best practice. Misali an sa abin da za su yi magance haka but amma ba a san akwai bypass da za a yi bi a yi bypassing wannan da aka yi ba. Sai wannan shi ma kusan haka ne but amma high shi ma kusan an sa wayannan but amma wahalan shi ya fi nan. Misali an zo an sa WAF shine web application wannan firewall ana sa su a matsayin like su zama firewall ne ko hana ka attacking abu. Misali in aka sa firewall na command injection zaka zo zaka sa code din da zaka yi injecting in ka yi executing commands code naka da command code naka but amma sai ya yi firewall wannan naka. So har zai zamo an sa abu kamar irin wannan ana bin duk wata hanya da za a hana ka hacking din but amma still in kai digging sosai zaka gano yanda suka implementing har ka iya bypass. So yanzu za mu fara da low ne maybe mu taɓa medium but amma a low din ina ga za mu tsaya don idan aka yi karatun aka gama maybe bayan wannan kamar da muka yi magana da Ibrahim Awal ko bayan azumi za a dinga sa classes haka kaɗan wanda shi kuma za mu dinga yi ne akan methodologies haka da idea da zai ƙara ma insight akan abu da tunani sosai da zaka dinga ganin web applications and ka yi exploiting nasu. Okay, injections mun yi injection a cikin injection namu ga nan SQL injection mun gan shi a nan. But farko bari mu dawo down vulnerable web application namu. Ga ko sun yi magana akan sun yi shi ne based on OWASP top 10 ko kuma yake wannan duk suna bayani ne yadda mutum zai yi installing. Okay, bari mu fara da injection SQL injection. So SQL injection kamar yadda muka ce field za ka samu misali field ɗin zai iya zamowa na URL ne na URL a nan a ce an baka haka an sa ma parameter na ID is equal to za ka iya sa abin da kake so. So sai zama wannan abin da kake sa AA da na sa a nan sai zamo ana ɗaukan shi ne direct a yi querying database da shi. Aka yi querying database da shi sai baka result. So yanda za ka gane ana ɗaukan shi ne direct a yi querying database da shi is based on abin da kake gani a page. In ka sa one misali sai ka ga sai baka abu daban a page. An abu daban ɗin da zai baka za ka ga misali zai baka abu daban ko na labarai ko kuma na hoto ko kuma na abu. So from that zaka iya so maybe ta iya yiwa ana amfani da wannan parameter na ID ne ana checking database a ce a duba file mai ID ɗin shi shine 1. So anan in ba a sanitizing wannan parameter wannan input da kake so zaka iya sa SQL command a wajen structured query language zaka iya sa su a wajen an kai exploiting. Misali yanzu an ce submit user ID sai mu sa normal one. Idan muka sa normal one me ya bamu ID 1 ko first name ya bamu admin surname ya bamu admin. Okay, bari mu zo database namu mu duba mu ga ya ake yake. Abul web application mun danna kan database din mun zo mun ga ID 1 ga nan wajen 1 mun ga shine me cikin nan za mu iya sa misali mu sa Hausa mu dawo nan muka sa 1 za ka ga ya canja kun ga
ya canja ya koma Hausa nan one din da muka sa don mun canja da alphabet. So from that mun gane wannan ID ana amfani da shi ne, bar mu dawo nan, ana amfani da based on nan user ID nan ake amfani da su. Bar mu gwada sa 2, bar mu gwada sa bar mu gwada sa 2 mu gani ko zai ba mu details na Gordon. Ba mu Gordon Brown kamar yadda yake. So from that mun gane wannan parameter na ID anan, ko kuma mu ce wannan wajen da muke sa wannan duk ɗaya ne, tunda suna ɗaukar wannan input ɗin ne su mai da shi a cikin URL su. So ko ba a mai da shi cikin URL a yi, ko a cikin ka same shi ne just a cikin body kamar yadda wannan yake haka. And kuma from yadda muka duba haka mun ga muka sa ID yana ɗauko mana abu ne from database. So in that case za mu gwada running, but amma from that bar mu ga yanda code din yake, tunda mu ce Dan Vulnerable Web Application is an open source project. Ga shi nan ma a GitHub namu. So a GitHub namu za mu zo mu duba mu ga ya suka yi code din, sai mu gani me yake faruwa. So ko abin ba open source bane, akwai yanda za mu bi mu iya exploiting nashi in dai muka gane SQL injection. And mun yi bayani SQL injection shine inda za ka samu fields ko kuma parameter a URL wanda in ka sa abu za ka ga yana canja ma abin page ɗin. So from that za ka iya tunani is either wani page yake redirecting ɗinka a cikin web server ɗin, ko kuma suna ɗaukan wannan parameter ɗinka direct suna querying database da shi. So in this our case suna ɗaukan wannan namu ne direct suna hitting database da shi. So yanzu muna so mu exploiting, but from that tunda muna yin abun ne for developers and kuma wanda suke so su zama hackers, the developers da suke so su kare kansu from security vulnerabilities. So za mu duba code ɗin mu ga ya aka yi har aka samu wannan issue. An kar ku manta wannan namu a low muka sa shi. So in za mu duba code ɗin za mu duba code da yake bayani akan low. So muka bi ga URL ɗin mun ga dvwa/vulnerability/sqli. So bari mu zuwa ciki, dama wannan muka ce muka yi clone. Da na so na nuna da system na ne na ga sharing script ɗin in barcan zai yi wahala. So bari mu shiga folder SQLi namu kamar yadda yake a nan. So a ciki bari mu shigo index, tunda a index muke SQL/kawai zai dubo mana index ne. So a cikin code PHP application ne shi Dan Vulnerable Web Application ne. A ciki ga yanda suka yi, in aka yi amfani methods sun sa method get. Method get sun zo suna bayani na akan difficulty na wannan inda aka zaɓa, sun sa case low. Idan muka zaɓi difficulty low, abinda zai mana amfani da shi shine vulnerability file ɗin da zai ɗauko mana shine zai ɗauko mana low.php. So sai require once, wannan sun kirawo directory ne, vulnerability. Okay, body waye. Okay, wannan duka sauran boarding ne kamar yadda yake a nan. In ka lura bubble table waye gashi nan a nan, bobby table sorry. So a nan mun ga low, in aka zaɓi low sun sa case if it is low, sun sa low.php. Okay, so bari mu duba file ɗinmu na low.php. Okay, gashi nan a cikin source low.php kamar da yake a can. Low.php namu under SQLi duka gashi nan. A low.php namu bari mu ga yadda code ɗin yake. Okay, rubutun sun yi ƙanana. Sorry, ina yanzu fa screen ina babba sosai ne, ina ga so shi yasa ni nake ganin su sannan nawa. Yanzu fa ina ga sun yi girma. Okay. Okay, gashi nan mun shigo load.php kamar da suka faɗa a can da muka duba file ɗin. Wannan file ɗin kenan. Wannan page ɗin da muka duba file ɗin shi. Mun ga query ɗin da suke amfani da shi shine mun ɗauki query ɗin just as matsayin plain text. Suka ɗauke shi a matsayin string kawai. Plain text shine suka sa wannan SQL structured query language ne. Wannan yaren
SQL ne wanda ake amfani da shi na communicating da database. Shine suka ce select first name last name from users where ID is equal to, ya suka sa ID, and from that parameter wannan variable na ID namu gashi nan ana shine wannan wanda muka sa PHP ana amfani da dollar sannan a declaring variable. Wannan kuma is set, shi wani global wannan ko in ce system variable ne na PHP wanda ake amfani da shi na capturing request aka yi, so yana zuwa a matsayin array. So shine wannan namu abin da yake tahowa da shi name na parameter da yake burgo mana shi zamu ce shine, ko button da yake burgo mana shi shine submit. So gashi na if is set, in an seta shi kenan kamar yadda wannan developer ya seta shine ID namu, that's mean duk abin da muka taho da shi a nan kenan ake nufi a nan, shi za a ɗauka a zo a sa shi a nan. So from that, tun da wannan muce structured query language, and nan babu wani wannan just plain text ne haka. So bayan nan sai mu taho sai mu kalli yadda ake querying din shi. Sun yi amfani da SQLi query, sun amfani da SQLi query, sun kirawo wannan connection ne na SQLi duka, sai suka kirawo query namu wannan variable din, sai suka kirawo shi a nan. That's mean wannan abun shi zai executing if it is die, in bai yi ba kenan yayi waye ya mutu kenan in connection din ba daidai bane. Wannan kenan connection din suka kirawo daga globals, maybe wani variable ne da suka yarin shi ma. Sai na sai commenting get result, sai amfani da loop wanda zai ɗauko mana abin da zai ɗauko mana shine get values. Sun yi fetching wannan associate, sun ce zai ɗauko mana wannan zai zo a matsayin array ne, suka ce zai ɗauko first name last name kamar yadda yake a database namu, first name last name haka suka sa zai ɗauko. Dan ya ɗauko first name last name sai zo ya ce ID, sai ɗauko ID last name sai ɗauko kamar yadda muke gani yake mana display na nan. So daman tun farko mun gane abin da ake ɗauka direct ana in mun sa ana ɗaukan shi ne direct ayi checking database a duba based on abin da muka sa a bamu abin database. And bayan mun duba code sai muka ga kuma yadda suka yi amfani da code ɗin, daga nan za mu gane this code is not secured ba yi preparing statement ɗin ba, and after that in ba yi amfani da prepare statement ba kuma ba ka zai amfani da shi ba, da ya kamata ai filtering tun da an sa it's just ID ake sa, and ID ɗin kuma sun sa a matsayin number ne, so ya kamata developer ɗin ya sa wannan parameter da zamu taho da shi na ID ɗin, wannan variable ɗin ya zama dole it's just number za ka iya sawa. In ka sa abu da ba number ba zai baka wani error ko wani abu, ko kuma in ba sa ba number kaɗai za su sa ba sai su ɗauko wasu SQL abin da zai iya invoking SQL ya iya ƙirƙiro a rubuta wannan ɗin SQL sai su hana shi. So in this case ba su yi duka wannan abu guda ɗaya ba. So shine tun kafin mu duba code ɗin da muka ga from database yake fetching ne, muka ce okay za mu gwada testing MySQL injection. So duba code da muka yanzu mun yi ne for developers, maybe akwai wasu developers da haka suke amfani da yanda wannan yake haka suke wannan ɗin code nasu. A cikin mu haka ba za a rasa ba, haka suke amfani da PHP ne suke rubuta code nasu. Okay, so in this case mun sa wannan yayi. So tunda wannan ɗin mu yanda code ɗin yake sun sa ID is equal to abin da muka taho da shi, suka kirawo shi a nan. And in kuka lura an kirawo wannan string ɗin ne, sun buɗe hyphen biyu suka kirawo string ɗin. So yanzu muka sa hyphen biyu, bari mu sa, mun ga bai dawo mana da komai ba. Bari mu sa later, still later bai dawo da komai ba. So muka sa hyphen biyu, an ce ba a gani. Muka sa hyphen biyu, misali sai mu sa 1 or 1 is equal to 1 misali, ya mana shiru still. So yanzu ba wannan ba, tunda mun gane ana selecting ne from wannan ayi executing MySQL statement. So from that mu za mu gwada testing wani MySQLi code a nan. So MySQLi code suna da yawa, bari mu gwada, za mu gwada ɓata database MySQLi MySQL examples.
Bari mu duba a W3 score. Ba su wannan ɗin shi sosai ba. Sample. Yawa. So in that case, za mu iya mu kulle wannan namu, mu kulle mu kulle command ɗin da suka yi wannan, su ɗauko wannan tunda sun fara select kaza kaza ne, sun zo sun ce nan abin da duk abin da muka sa su ya sa, so kuma sun fara da wannan, so za mu kulle shi. So in most cases MySQL za ka yi testing ɗin shi da wannan, ka yi testing na shi ko da wannan. Most cases da hyphen zalla ake testing MySQL. In ka samu input duk inda ka sa hyphen ya baka error kamar wannan, you have an error in your SQL syntax test malloy corresponding to MariaDB server. Nan zai fita sunan type of wannan server din na SQL ake amfani da shi ne, he kaza kaza ya mana. So in this case, it's a 1 or okay, 1 or 1 is equal to 1. Mu gwada testing wannan, still ya ba mu error. So tun da ya ba mu error, bari mu gwada exploiting MySQL. Mu gwada kulle statement din, sai mu gwada invoking wani statement mu ga ko zai yi. Irin yadda muka yi select all. Misali, sai mu yi guessing sunan table din da suke amfani da shi. Select all from users. All from users. From users. Where ID. Sorry, wannan duk za ka yi tunani ne da kanka. Yanzu muna so mu da sa wani abu a database ɗin. Mu ga ko zai yi da user ID is equal to 1. Still bai mana ba. So ya zama this wannan is vulnerable to SQL injection. But amma ba za mu yi invoking SQL injection code namu direct kamar yadda za mu zo mu yi terminating. Sorry, number page. Yawa, kamar yadda za mu yi exploiting su SX a nan gaba, wanda za ka zo ka yi terminating command ɗin ne ka yi injecting abin da kake so. So in this case, za mu bi tutorial na exploiting SQL injections. So tutorial na exploiting SQL injection long procedure ne, na jima ban yi wannan SQL injection ba, but amma akwai site ɗin da nake security idiot. Ya jima site ɗin sosai. Nan wannan ɗin SQL injection. Akwai payload da yawa na SQL injection. Na share link in security idiot. Akwai payload da yawa na SQL injection, manual SQL injection. And bayan nan ana amfani da auto SQL injection kamar irin su wannan SQL map. Wannan tool ne da aka yi shi for exploiting SQL injection, but amma automatic. Shi ba wai za ka zo ka bi ba wai za ka zo ka bi kaɗan da kaɗan kamar yadda yanzu za mu bi ka zo ka yi exploiting ba ne. Shi automatic ne, kawai za ka ba shi site ɗin da kake gani is vulnerable, shi kuma ya fara bincika ma shi SQL map kenan. Aikinsa kenan. So muna da SQL map. SQL map za ka yi installing nashi inda Python akwai bayani. Ka zo ka wannan nasa. Okay. Bari mu duba ma.
Ah, okay. Ga wannan manual injectors guide. Mm, SQL attack. Mu duba na info write-ups. Ga process ɗin ya mun yawa ne shi yasa ban haddace ba. An kuma yanzu ban hot SQL box da ke sun zama scarce sosai, sai dai ƙananu applications. Okay, kamar yadda nan suka faɗa steps da ake fani SQL injection yawanci shine login into application at zamanin interface misbehavior, any misbehavior in ka gani in ka sa wannan kaza, that's mean in ka samu field za ka isa hyphen biyu nan ko kuma wannan hyphen ɗaya kamar yadda muka yi magana a baya, za ka iya sa shi a nan shine suka bada wannan vulnerable application na wannan Acunetics ɗin da suka yi na vulnerable suka sa shi. So mu kuma a namu shine wannan ne vulnerable application namu, wannan shine, so bari mu gwada sa wannan nisa ya bamu. Anan suka ce idan ka sa za ka ga page ɗin behavior ya canju. Idan ka sa kun ga suna sa musu you have error in your SQL kaza kaza ya musu bayani. Shine ga you have an error in da yake. And from that za ka iya testing wannan let's try insert always true condition. Kamar da muka bayani a last karatun mu one is equal to one. Is equal mathematically is equal to one. Shine one is equal to one is true. So shi ma wannan duk za ka isa ka testing SQL injection. And from that, sai suka ce bari mu fara testing SQL injection. So manual testing na SQL injection, bari na sharing wannan info set right off din in case mutum an gama class zai je ya duba. Manual testing na SQL injection shine for this easy wannan approach namu shine ana amfani da union select. So union select namu yanzu zamu fara testing. Union select namu. Wannan bai mun yanda nake so ba. Wannan sun nuna like an san wannan din ne, but amma bari like amma an san application ne tunda an sa user and password from users. Sorry, wuta ya ɗauke monitor na. Zan lalata min sauƙi lalata. Ban ganin screen ɗin ne, ku kaɗai kuke gani. Monitor ya ɗauke wuta, bari a ɗan kunna wani. So ina ga kamar ma skill injection ya ja mana time da yawa. Skill injection ya ja mana time da yawa. But amma sauran sharp za mu yi su. Shi SQL injection ɗin dama mun ce is a critical vulnerability, and kuma bayan nan mun tsaya za mu ma mutane bayani dalilin da yasa ake samo shi mu yi amfani da PHP programming language ana mun wannan mun nuna yadda ake samun sa. Zafi. Kuma haka. Okay, ana yin amfani da union select namu. Union select. Okay. Muna so mana selecting duka ne ya nuna mana abubuwan mu ga su tables. Muna so da kai shi ba mu wayannan din cikin table din a cikin table din har mu duba columns ba kamar wannan da suka sa an san wannan ba. Wannan article din is not full. It's not full wancan. Security idiots ina ne. SQL injection. Yawa ga shi ne based SQL injection.
Okay, security audit sun fara su dalla-dalla daga farko. Da dalla-dalla daga farko wannan ana exploiting nashi ne da zai baka wannan din da zaka yi injecting akan shi. Zai baka column din da zaka yi injecting akan shi. So bari mu fara. Union zan injecting akan shi. But amma before that, SQL injection, manual SQL injection kamar wannan wanda ake samu a in kuka lura wannan ana samun apps mun ga ba wani ko an sa da iya musu wannan injection din. But amma still akwai manyan website da suke mistake da ke code ana ta canja shi kullum kullum suke mistake ake iya samun SQL injections, low SQL injections kamar haka. So kamar yadda muka faɗa wannan is like a game, akwai low, akwai medium, akwai high, akwai impossible. So wannan a low muke. So a low din nan mun samu is vulnerable to SQL injection, and the simplest way of exploiting SQL injection na cheap application, that's application din da ba su da security sosai shine wannan union based SQL injection. Da wannan method din ake yi wannan din su. Akwai SQL injection daban-daban, akwai arrow based, akwai blind SQL injection, and duka method din daban-daban ne. So wannan union based muka samu za mu gwada yake muna amfani da low ne. So kai ma za ka iya testing yayin da ka ga site ɗin. Idan ka ga site ɗin babba ne, za ka iya in ka ga dama ka yi testing union base, in ka ga baya baka komai, like misali sun magance union base sun sa wani WAF da yake filtering abubuwan union base, za ka iya canjawa ka yi gwada wani method daban don akwai bypass na union base, akwai da za ka yi constructing payload naka. So a ciki wannan order by din da kuke gani za muku share wannan article ne, ana amfani da shi ne ya yi determining ma columns nawa ne a cikin database na wannan wajen da kake so ka yi exploiting. So from that shi ne now za mu yi invoking wannan code namu. Musa select mun yi wannan ko shi ne ya musa sai mu order by one sai mu tura. Okay. Order by one mu yi terminating. Mu kalli error. Still ya ba mu error. So ba za mu yi amfani da wannan approach na union base in ba na order by. Abin da yasa ba za mu yi amfani da shi ba, wannan application din is vulnerable sosai, so maybe a high za mu sami amfani da order by. Matsayin order by aikin da yake shine zai baka sa'a. Misali yanzu in muka samu wani ina down vulnerable web application ina Acunetics Von Web. Don register. Na so da na sama mana wanda za mu iya amfani da order by ne ku ga yanda yake. Shi amfanin order by zai baka ne ka gane columns nawa ne a wannan wajen da kake so kai exploiting. So in ka gane columns nawa ne, so a ciki zai ma returning akan wani column ne za ka yi injecting abubuwan ka. Za ka yi injecting codes naka. And from that column za ka yi injecting abubuwan naka. So from that za ka iya attacking shi set ɗin da kake so kanka. In ka samu ka gane wani column ne za ka yi injecting. So go to order one. Bai error ba. 100 still bai bamu error ba. Za mu haye SQL injection ɗin ina ganin za mu iya testing simple SQL injections ana. But amma ina so SQL injection da za mu fito da wa'annan abubuwan database ɗin ne. Misali a ce ba mu san su ba, za mu iya printing nasu a gani ta wannan
field ɗin da kawai aka bamu mu sa ID kawai ya dawo mana da abin cikin database. Amma na ga har sha ɗaya ta yi mun zo mun tsaya kan SQL injection. Ina ga we skip SQL injection da za mu yi exploiting nashi ba yana ja mana time, za mu yi la'akari da time. From presentation namu, SQL injection a ciki, mun ce akwai su, sorry, a cikin injections, akwai su command injections. Akwai su command injections. Akwai su command injection, bari mu ga akwai command injection. Yawa ga command injection namu. Akwai command injection. So, wannan lab namu na command injection ɗin abin da suka ba mu shine za mu sa IP ne ko website haka muka yi hitting, muka yi submit, yana loading. Shi kuma aikin da zai yi shine zai yi pinging wannan IP da muka ba shi. So, zai iya zama mu sa website, mun sa google.com. Mu gwada pinging google.com. Kai pinging, ga shi ya ba mu. Aikin shi kenan shi na. So, from that, if you are familiar to OS wannan sosai like operating system wannan abubuwan da shafi operating system sosai, za ka gane from output da yake baka in ka sa URL, za ka iya cewa okay, that's mean wannan yana making ping ne, gashi nan ya nuna mana yana making ping ne to google.com. So, don mu yi testifying yana making ping ne, bari mu gwada executing a cikin wannan ɗinmu. Ina zuwa ina da reply message da dole ne reply. Bari in yi sharing terminal ɗina. Za mu gwada wannan. So, wannan shi yanda za ka same shi shine in ka samu input da ya baka misali ka sa URL. And in ka sa URL ɗin sai ka ga behavior da yake yi misali redirection kai kake tunani zai ka ga bai redirection ba. Ko kuma ka sa URL ne a matsayin mutum ya danna ya kai shi site ɗin ko dai wani abu makamancin haka. Sai ka ga ba shi yake ba. Misali in ka sa URL ɗin yana ma scanning abubuwa ne based on wannan. So a scanning abubuwa akwai yanda ake scanning wannan da yawa ake amfani da command task ake amfani da system path ake checking URL in aka sa. Misali yanzu ana amfani da CURL ai sai a sa misali google.com ya ma checking header na Google. So in ka samu site in ka sa sunan website aikin shi shine zai ma checking header na website din ya dawo ma da shi ko kuma mu sa ping google.com. Shi kuma in ka sa URL abin da zai ma shine zai dawo ma da ping data haka kamar yadda muka gani a nan data yake dawo mana da shi yadda muka gani a nan wajen data yake dawo mana da shi a matsayin ping waye so from that ne zaka iya tunani okay wannan maybe abin da na sa input da nake sa a nan suna ɗaukan shi ne kai tsaye su executing command wannan da shi command sai executing function tare da amfani da system command prompt barin ce command prompt kawai ko kuma ce system terminal suna amfani da wani tsari ne na system din suke executing wannan abun kai tsaye system din ne take executing wannan abu kai tsaye so in this case mun sa google yayi misali mun sa fb.me shi ma so kamar yadda muka dasta a terminal mun gani ping suke amfani dan output din da ya bamu shine ping sai sa sunan website din haka ya bamu a terminal anan ma haka ya bamu so probably suna amfani da terminal ne suna ɗauka abin da ka sa anan suna executing da shi so a programming languages da yawa misali PHP Ruby Node.js da sauransu haka akwai functions na wannan programming language wanda ake invoking system command da su kai tsaye wanda duk abin da ka sa anan zai yi running din shi ne za a executing shell ne zai yi running din shi a matsayin system command bari mu duba code namu a cikin vulnerability/execute mu ga
na vulnerabilities mun ga ganan folder mu na execute a ciki bari mu duba index mun ga inda suka tsara aka danna button waye waye su ma zai sa in low ne ya bude mana file low bari mu zo file low a cikin sources mu duba shi idan muka duba shi shine ga abin da yake faruwa suna amfani da wannan function na PHP ne wannan function na PHP shell exec shine kaga sun yi amfani da ping kamar yadda muka yi amfani da shi a can sai amfani da ping target shine request IP abin da ka zo da shi anan shi suke ɗauka a matsayin target wannan shi suke ɗauka a nan sai su sa shi a matsayin nan so haga nan shell exec ne muka duba shell execute ka gani is under PHP manual muka duba bayani akan shi shine execute command via shell and return complete output as string amfanin shi kenan zaka executing command ne via shell so an kuma app din suna ɗaukan wannan abun da kake sawa sai su ƙara abun su misali ping wannan application ne a cikin system din sunan shi ping da shi amfanin shi zai ping din duk site da ka bashi ne misali bari mu sa mai abin da ba site ba sa haka kaga bai da mana da komai ba da ke ba site ba ne ko ba IP address ba ne bari mu sa IP address din mu bari mu ga sa local yawa ga IP address namu mun sa 127 haka IP address namu so from that mun gani command function na PHP ɗin su executing da shi kenan suke in a wannan ne in a Unix ne that means su Unix system kenan su Linux na OS sauransu shi kuma ga wannan inda suke amfani da shi so duk da haka dai mun gane suna ɗaukan input namu da suna executing da wannan suna amfani da shi suna executing shell command so in this sai mu ce from this place da muka gane abin mu suke ɗauka suke wannan sai mu ce okay bari mu ga da satisfying musu abin da suke so ba shi abin so ba zai iya mana da sai mu ce bari mu ga da satisfying nashi mun satisfying nashi mun ba shi URL ko bari sa Google kamar na ga yafi saurin pinin da sauri mun ba shi Google but amma in mun san Unix system mun san ana iya tunda mu system din mu Linux ne system namu Linux ne bari mu yi confirming Linux ne ko ba Linux ba bari mu yi confirming system ɗina kenan da muke amfani da shi uname gashi nan parrot ne AMD uname ka gani Linux wannan sun na sa mana alien parrot debian waye so haka mun gane Linux system ne namu and kuma mun san a Linux shine a bash operating system na Linux tunda mun ce da bash Linux yake amfani da shi gashi nan anan an sun sa suna da bash Linux yake amfani da shi Ibrahim ban san ko yana normal ba barin ƙara zoom da bash wannan yake amfani da shi so a bash wannan a bash programming language shine tunda shi dama na invoking shell command ne amfanin programming language yanda yake kasancewa shine misali ls mun san ls a bashi wannan ba sai mun koyar da shi ba yana da shafi class ɗin wannan wani abu ne daban based on operating system maybe in za mu yi shi sai wani lokaci ta iya yiwa don muna assuming ne mutane suna da dan idea akan wannan so in baka da shi duk links da nake dan ajewa za ka ga yana ta directing ɗinka ta inda zai ƙara ma insight akan abubuwan sosai so mun sani ls zai baka list ɗin abubuwa ne ko na wannan so muka yi ls misali sai mu ce wannan index.js ɗin amma bari mu buɗe file da kar index.js ɗin na akwai wani secret abubuwa na a ciki ls mun san ls shine yake bamu wannan output ɗin ko mun san cat kuma cat file shine zai bamu abubuwan zai fito mana output na file ɗin da muka bashi so bari mu clearing terminal namu so za mu ce ls mun san a bash in aka yi an za ka yi invoking again wani command ne sai mu sa an cat zai zama mun haɗa in kuka lura abin da ya faru ya yi ls ya executing ls namu a nan ko bayan executing ls ya bamu abubuwan ls still muka yi an that's when mun ce ya ƙara invoking wani shell command
sai shell command din da zai invoking shi kuma sai ya buɗe mana wannan file din da ɗazu muka buɗe shi da wannan kawai sai ya haɗa mana su duka a output ɗaya a maimakon muka yi ls zai ba mu ls kun ga ls ya da mana da bari mu goge muka yi ls ya ba mu ls input output kaɗai haka in muka yi cat muka kira file ɗinmu ya ba mu wannan so a maimakon haka shine muka yi ls an muka yi cat sai muka sa file ɗin ok na yi shirin na zo na sa 7 an ɗinsa ls kaga he ya haɗa output ɗin da na cat file ɗinmu da na ls ɗin duka ya da mana da shi so bari mu dawo down vulnerable web application namu so nan tunda mun gane shi ma shell command in abin da muka bashi kamar yana executing shell command ne sai mu ce to tunda kamar yana executing shell command ne a SQL injection ko ba da PC ba za mu zo kan interview insha Allah ko ba da PC ba za ka yi tunda just URL muke invoking waye in za ka amfani da tool din ne akwai tool na Android da yake ake exploiting SQL injection da shi sannan kuma akwai na wannan wanda muka duba ne muka nuna na SQL map wanda da Python suka yi scripts za mu satisfying need nasu shine wannan za mu sa abin da suke so tunda ping dama abin da yake so shine a bashi URL yanzu mun bashi abin da ba URL ba misali yanzu muka cire Google ai Google ba sunan website ba URL ba ne Google kaga bai bamu abin da muke so ba amma muka sa google.com ya zama sunan website bai mana output network ya yi wa so yawa haka ya bamu output ya ping okay ping din ne yake da wannan ya bamu output na ping so yanzu zamu mai satisfying wannan din shi mu sa mai google.com kuma yadda muka sani shi ne mun gwada da zo a ba shi ne muka yi an za mu ƙara invoking za mu ƙara invoking shell command ne ko mun ce bayan wannan din abin da muka sa mai an mun gani a baya wannan input namu ana executing shi a matsayin shell command sai mu ce okay so bari mu gwada cikin shell command akwai abubuwa da yawa yanzu da zan sa reboot idan yayi zai mu reboot zai kashe system iya ne sai mu sauka a koyarwa but amma ba zan sa ba kare zai dauke an zo an sake kokowan ƙara shi bar mu sa ls sai mu executing ga me zai mana ko zai executing ls so yanzu kuka lura output din ya canja me ya canja output din shine ya fito da wayannan help index.php source.php so ba nan ba bari mu sa google.com me yasa me hiti output din kun ga babu wannan bari mu ƙara sa google.com mu ƙara invoking shell command mu sa ls mu ga me zai bamu ya bamu abin da muke so and still anan za mu iya sa mu ki mu mai abin da yake so shi pink din da yake za mu iya sa an kawai mu sa ls ya ke exploiting pink da ya rantse sai mun sa mai abu so bari mu sa mai abu an ls zai sa mai abu yana kokari ya pingin one din ne but it's not a valid URL okay sorry it's a valid an ls ya ki bari mu je mu tafi kawai haka da google.com namu an ls ya bamu abubuwan directory namu so bari mu ga da printing sunan directory din da muke ciki an pwd a bash scripting shine zai ma printing directory so nan kun ga abin da ya bamu shine ya bamu sunan folder shine kun gani folder mu na down vulnerable application vulnerabilities inda muke exec ya bamu folder akan system ɗina kenan so yanzu bari mu hau system din akan terminal wannan duk a site da ka samu wannan block ɗin amma ba yanzu bari mu hau wannan din akan terminal bari mu sharing terminal na mu kafa na ture shi ina zuwa
na ga ya iya recognizing screen na wannan ɗin ne na terminal ɗina ɗin ba sa bai faru ba. Wurin kullum sake. Bari in ƙara buɗe terminal ɗina. Ok, gashi mun buɗe terminal. Mun yi copying abin da ya bamu a wancan wajen da muka yi running pwd. Mun yi copying ɗin shi. Bari mu zo mu hau shi directory ɗin mu gani. Mun yi cd mun hau shi ko pwd gashi nan shine muka hau. Bari mu yi ls mu ga abubuwan ciki. Kun ga shine help/index/source kuma yanda ya bamu ɗazu da muka yi running ls. So anan ina zo yana reply. Ok, gashi nan mun hau wannan ɗinmu. Mun hau terminal ɗinmu mun hau folder da muka yi pwd ya bamu. Ina so mu wannan ne. Kai in kana attacking ba side naka bane so baka san duka namu ba. Amma ni ina trying na nuna mana yanda abun yake working a background ne. So mun ga ls mun ga files ɗin da suke cikin nan kaɗai mun gan su iya kaɗai. So in this case bari mu zo mu yi invoking shell command again. Bayan mun yi satisfying ping namu da abin da yake so mun ba google.com ɗin da yake so ya yi checking. Sai mu yi an bari mu yi amfani bash scripting. Ba sai mun tsaya muna koyar da shi anan ba za ka iya zuwa ka koya bash scripting in kana so ka dinga samun box na command injection. That's mean su RCE kana exploiting nasu akan servers sai kana da ilimi akan bash scripting. Dake Linux Unix system ke amfani da shi, Unix system shell command din shi bash scripting language yake understanding. So touch a bash scripting command ne da ake amfani da shi wajen haɗa file. So a file ɗin za mu yi misali mu sa Hausa mu sa bug bounty.tx. Hausa bug bounty.tx. Mun sa shi ne file ɗin da zai mana creating kenan. A cikin wannan folder ɗin da muka yi running pwd ya bamu. In muka yi submit, dama mun buɗe folder a shell namu. Bari mu gani. So bari mu dawo cikin shell namu. Idan muka dawo cikin shell, idan muka dawo cikin shell namu, muka dawo cikin shell namu mun gani folder mu shine wannan ɗazu da muka duba muka ls muka gani files ɗin. But amma yanzu mun yi invoking wannan shell command namu da muka yi a baya muka sa a can da muka samu page is vulnerable to wannan muka yi ls. Touch bai executing ba. Touch bai executing ba. Ina zuwa. Bari in sake invoking. Bari mu sake invoking shell command namu mu ga me zai faru. Ya mana listing files in ciki. So bari mu gwada wannan abun. Bari mu gwada cd an pwd. cd zai dawo da mu ainihin root folder namu ne, home folder. An bayan mun ce dawo da mu home folder da muka yi an pwd ya nuna mana content in cikin sorry bari mu sa ls ya ba mu content in cikin wannan. So bari mu ga. Ban sai ta downloadable application ina sosai bane.
ina zuwa na ban saita shi sosai ba ne. Bari dai mu exploiting just normal wannan tunda dai mun gane abin da muka sa ne na executing a shell ne. So bari mu gwada using cat mu gwada wannan file ɗin mu na nan mu gwada duba details na shi. Shine bari mu sa mun yi satisfying ɗin shi da wannan sai mu yi cat sai mu sa details ɗin da muke so. File ɗin da muke so ya mana cat. So kaga ya buɗe mana file Twitter a account slash